da ya wuce ni magana akan tarawa da wani ne muku tambaya akan satin da ya wuce. Yanzu idan Audu yana da dukkan sirri guda 50 ya sanya guda 40 nawa ne mai raguwa? Zauna na ce. Menene? Malam zan je fitsari. Za ka je wa kawai. Yanzu da na shigo aji amma za a tambaye ni za ka je ka fitsari. Malam wallahi ba ka bani ba zan yi awanzo. Kai a wajen malam kuma robanka. Kuma shi na kuma rama ka kuma da. Wannan ita ce amsar mu. Kun gane gaba daya? Kun gane? Yawwa, na san kun gane ba gaba daya. Menene? Malam ban gane ba. Daga ina ne ba gane ba? Me ba gane ba an zo? Wannan X happens X. 1x daidai take da 2x. 1 is equal to 2. To anan me ba gane? Muna ci zauna. Malam ban gane ba. Menene? Daga ina ne ba gane ba? Me ba gane ba anan gurin? Tun daga wancan tam ɗin.